a rasa ayi ni fa ina ganin tafiya na ilaihi zuwa madinan annabi Muhammadu wujuban wajibi ne kawai sai na tafi wa farda tadarru'i kuma na ce ma tuwalu da kaskantar da ka ina mai addu'a Allah ka kai ni garin Madina manzon Allah ni fa sai na je garin Madina walau koda kuwa fihi a cikin wannan tafiyan alima akwai zafin raɗaɗi wajju'i na ciwon ajalina kuma jama'a ku sani usirtu bi ajma'i ni fa an ribace ni baki daya bihubbi da soyayyen da nake yi lil habibi ga masoyina kuma duk da hakan nafsi zuciya na malakat bata mallaki komai ba siwa bai da admu'i faci kwararan zuban hawaye saboda tsaban soyayyen da nake ma annabi sallallahu alaihi wasallam amma duk da hakan almasuru wai bawan da aka ribace wa hal yamluku shin zai iya mallakan abdan ko da fegi ɗaya wato ma'ana ko da damƙa ɗaya na gida wala basda ballantan shimfiɗa wato an kammala gidan kenan